To mai sauraro barka da shigowa cikin wannan tasha tamu mai albarka tare da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai yadda muka saba ka muku shiri na musamman game da fitattun mawaƙa na wannan zamani namu. To yau ma ga mu ɗauke da wani katafaren shiri game da shahararren mawaƙin nan wato Umar M Sharif. Wato mai zamani. Kamar yadda kuka sani shahararren mawaƙi Umar M Sharif ya daɗe yana waƙa ƙwarai da gaske tun daga shekarun da ya fara waƙa har zuwa yanzu an kasa samun mawaƙin da yake fitar da waƙa ya fitar da sauti mai kyau mai nagarta sannan ya tsara waƙar ta fita yadda ya kamata. Mutane daban-daban sun ce wannan abu ba haka ba ne. Akwai ɗimbin mawaƙa waɗanda suka sha gaban wannan fitaccen mawaƙi. To amma a hasashen da aka yi akwai ƙwarai da gaske, amma Umar M Sharif yana ɗaya daga cikin mawaƙan. To amma wani hanzari ba gudu ba masu sauraro. Idan har Umar M Sharif yana ɗaya daga cikin mawaƙan, to mawaƙan su suwaye? Wannan amsar tana ga comment masu sauraro. Saboda haka bayan za mu amsa wannan tambaya ba sai zuwa ga lokacin da kuka aje mana comment don sanin ra'ayinku game da wannan mawaƙi. Umar M Sharif a hasashen da aka yi in dai fannin waƙa ce ta soyayya, to nan fa ya sha gaban masu iya tsara waƙoƙi, domin in dai ya yi ta tamkar Laila da Majanun ne suka dawo suka rera baitin waƙar. Domin da a ce Laila da Majanun suna yin waƙa, to sai sun fi kowa iya yin waƙar soyayya. Saboda haka Umar M Sharif yana yin waƙa ne daidai da yanda za ta ratsa cikin zuciya ta shiga ɓargo har ta sa ko da kana soyayya ko da baka soyayya, idan muddin ka saurari waƙarsa za ka ji tamkar kana yin soyayya. To amma fa mutane da dama sun ce Umar M Sharif ba fa mawaƙi ba ne kaɗai, yana buga waƙa sannan ya yi kiɗa. Shin hakan yana faruwa ne ta dalilin yanda ya ɗauki sana'ar waƙa cewa waƙa sana'a ce ta musamman? Saboda haka waɗansu suna ta cece kuce cewa waƙa ba fa sana'a ba ce, su kuma mawaƙa suna ci suna sha game da waƙa, sannan za su yi alfahari da irin baiwar da Allah ya ba su game da yin waƙa. Sannan dukkanin wanda yake yin aiki don a biya sa, to haka masu waƙa su ma sukan zage dantse su rera baitin waƙa domin su burge wanda yake sauraron su har ya ji daɗi, ya kira su yi masa waƙa ko ta biki sannan ya biya su. Haka zalika masu yin aiki su yi leburanci domin a biya su, tabbas sai sun yi gumi suke yi. Amma fa mawaƙa su ma kafin su rera baitin waƙa guda sai sun yi hasashe ƙwarai da gaske, su ma yi suke a biya su. Saboda haka mai sauraro alƙalanci na gare ka, shin mawaƙa aiki suke yi tuƙuru domin a biya su ko kuma ba aiki suke yi domin a biya su ba? Hakan wasu suna ta cewa cin kuɗin waƙa haramun ne, amma ni dai ban gasgata wannan zance ba. Masu sauraro za ku iya mana alƙalanci game da wannan harka ta waƙa. Mun gode sauraro tare, fatan Allah ya sada mu a zango na gaba.